Sunana Ambassador Muhammad Bulau Khalifa daga nan Guru jihar Yobe, Najeriya. Malam Bulau, ko menene ma'anar wata karin magana da ake cewa jita-jita karatun ba ma guje? Kai wallahi ban san wannan karin magana ba, gaskiya ta mun nauyi malam. To menene karashin wata karin magana da ake cewa hauka da naɗe-naɗe? Ha haukaci ai abin da ya fi da ma zai yi ai kawai. Wannan shine dai kawai abin da na fuskanta ne. To menene ma'anar karin maganar da ake cewa haƙorin dariya hikan yi cizo? Dama ai haka yake. Ai shi yake kuka ma kuma shi zai cizon ma. Ko me kake gani dai kai? Da wani dai abin da fahimta ta bani kenan. To Shata na buga kalangu. Shi kuma Ali Makaho me yake bugawa? Ali Makaho ai gurmi ne ai. Shi kumbi yake kadawa ai. Me yake kadawa? Gurmi. Wasu kuma sukan ce masa kumbi. Menene sunanka? Sunana Ibrahim Usman Samanja. Menene ma'anar wata karin magana da ake cewa jita-jita karatun ba ma guje? To, alal misali dai idan na fahimce ka jita-jita wato wani abu ne wanda ya zamanto kamar yaɗa ƙarya. Menene yaɗa ƙarya akan abin da baka sani ba kuma baka da dalilin sanin sa ya zama a ce ka zo kana faɗa, wannan shine abin da nake ɗaukan jita-jita. To sannan kuma ita farfaganda wani abu ne wanda kamar na kuri ko kuma jiji da kai wanda shine ya zamanto wannan za a iya cewa abin farfaganda. Wannan abin da na gani shine farfaganda akan abin da ma'anata ta bani kenan. Yawwa. To menene karashin wata karin magana da ake cewa hauka da naɗe-naɗe? To hauka da naɗe-naɗe idan ya zamanto yanzu na cuce ka sai ya zamanto kuma dama akwai mu'amala tsakaninmu da kai sai ya zamanto na zo na cuce ka. Bayan na cuce ka sai ya zamanto kuma gashi mun ƙara haɗuwa tare da kai. To zan iya tunanin kan wani kai ne kaza ko kana magana zan iya ba da kai a wurin nuna ban ji magana taka ba na wuce. Gaskiyar lamari ina ga wannan shine abin da zai zamanto abin da kake tambaya aka. To menene ma'anar wata karin magana da ake cewa haƙorin dariya shi kan yi cizo? Gaskiya ne haƙorin dariya shi yake iya cizo, saboda ba wani haƙori da za a iya yin dariya da shi wanda ba zai iya cizo ba, amma haƙorin ka yana ciwo ta iya zamanto ka kasa cizo ba don wani abu. In gaskiyarka tana da ƙarfi a tare da kai ta iya yiwa ya zama baka samu ka zalunci wani ba. Wannan shine abin da nake tunanin fasara Hausanka. To Shata na kada kalangu, shi kuma Ali Makaho me yake kadawa? Shata ma ba yana kada kalangu bane. Shata yana tare da mutane ne a zaune, dan tarihin Shata yana da shi a kaina kusan kaka ne a wurin mu. Wato Shata baya taba kalangu, amma Shata yana yin waka ne akwai masu kada kalangu daban. In kalmar da Shata yake ita ce waka. Sannan Ali Makaho shi ma kansa ba yana kada gurmi bane. Baya kada gurmi. Ali Makaho yana waka ne yayin da ake kada gurmi. Yawa baba, akwai wata karin magana da ake cewa jita-jita karatun ba ma guje, ko menene ma'anar wannan karin magana? In ka ji jita-jita karatun ba ma guje, wato ba a yadda da abun nan ba sai an ga zahiri. A nawa iya sanin shi kuma karatun ba ma guje da kake gani kamar mutum ne ya ce maka yayi kwatance da abu kaza, ita ce dai karatun ba ma guje, gani kuma ya kori ji. Ito hauka da naɗe-naɗe akwai shi dai masomin hauka dai zub da yawo. Idan ka gani mutum ya kama naɗe-naɗe dole ne a cikin biyu ɗaya ne, walau a gurin zai ƙaura walau hankalinsa ne ya taɓo. Amma haka kurin dai mutum ba zai kama naɗe-naɗe da sauran hauka ba. Kuma ita hauka wannan da kake gani masominta taɓin hankali, na biyunta kwa zub da yawo. Duk mutumin da yake zub da yawo za a masa tsammanin hauka ta same shi. To baba, menene ma'anar wata karin magana? Menene ma'anar wata karin magana da ake cewa haƙorin dariya shi kan yi cizo? Akwai
don akwai mutumin da wani abu zai same ka ya zo ya jajanta ma ya ba da baya kuma dariya yake yi, kuma shi farin haƙori ba shi bane so, san mutum a zuci yake. Kai ne ka yi asara ko wani abu ya same ka mutum ya zo ya jajanta ma sai ya koma ƙauye ya ce calama. To shine wannan tambayar da kamun na farin haƙori shi yake cizo. Yaro man kaza, menene ƙarashin wannan karin magana? Yaro man kaza, ƙarashin wannan magana. Yaro man kaza. Yaro man kaza. Yaro man kaza. To, Hausawa sukan ce ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Menene ma'anar wannan karin magana? Ma'anar wannan karin magana wato abu in ba za ka iya din ba, kawai in ba za ka iya ba gani an san ba za ka iya ba sai ka ba za mu abar ka fara. Ƙananan hukumomi nawa ne a jihar Yobe? 17. Yawwa, sunanka? Sunana Dalhat Aminu Shehu, yan gudu Yobe State. Labarin zuciya tambayi fuska, menene ma'anar wannan karin magana? Labarin zuciya a tambayi fuska. To, idan labarin zuciya a tambayi fuska, daga yanayin fuskan mutum ake gani. In zuciyarka ma tana cikin ɓacin rai, fuskarka ce za ta nuna. In zuciyarka tana cikin farin ciki, fuskarka za ta nuna wannan abubuwa. To wannan ni na sani da labarin zuciya a tambayi fuska. Yaro man kaza, menene ƙarashin wannan karin magana? Yaro man kaza. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Din me ake cewa ne? Abinda babba ya hango yaro ba zai hango ba. To da kamar dai kaga anan ma Hausa ta kasu kashi 3 da yaro man kaza. To, ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, menene ma'anar wannan karin magana? Ai da man linzami ba na kaza. Linzami na doki ne. Na ce ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, menene ma'anar wannan karin magana? Adaman linzami ba na kaza ba ne, linzami na doki ne, ko ba haka ba ne, amma bai san wannan karin maganar ba. Gaskiya sai na yi tambaya a kanta. To, kana Sunana Awwal Yakubu, an fi sani na da AY. labarin zuciya tambayi fuska, menene ma'anar wannan karin magana? Annashuwa da walwala. Yaro man kaza, menene ƙarashin wannan karin maganar? Saboda bai kai magana ba. Ma'ana karin magana ce amma bata cika ba, menene ƙarashenta idan aka ce yaro man kaza? In aka ce yaro man kaza, abin da ake nufi da yaro man kaza, abin da babba ya hango ko ya hau tudun gane ba zai hango ba, shine ake nufi yaro man kaza. To, Hausawa sukan ce ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, menene ma'anar wannan karin magana? Hausawa suka ce ko ba a gwada ba linzami ya fi karfin bakin kaza. To gaskiya wannan din da yana dan rufa. To, ko za ka iya gaya mana ƙananan hukumomi nawa ne a jihar Yobe? Muna da 17. Yawwa, sunana Ɗanladi Yakubu yan guru Yobe State. Labarin zuciya tambayi fuska, menene ma'anar wannan karin magana? Yawwa, shi dai labarin zuciya tambayi fuska, ma'ana ko zuciyarka ko kana cikin farin ciki ko kana cikin wani yanayi na bakin ciki haka, idan abin yana damunka a zuciyarka, to har abin zai fito ya bayyana a fuskarka ya zama ana gani, kowa yana ganin me yake damunka, shine ma'anar labarin zuciya tambayi fuska. Yaro man kaza, menene ƙarashin wannan karin magana? To, shi yaro man kaza magana ce da take a bayyana ba a ɓoye ba. Shi yaro man kaza ma'ana za a yaro kenan man kaza da ake yana ganin misali abinda ake cewa abinda babba ya gano daga nesa yaro ko ya hau sama ba zai gano ba. Ma'anar wannan karin maganar linzami ya fi karfin kaza, to shi kansa linzamin ma an za a kiyasta ya kai girman kazar, to kuma ka gani
ce za a ce linzami ya fi karfin bakin kaza, dama haka yake ne, magana ce a bayyana ba koye ba. Yawa sunanka? Garba Isa Garba, amma an fi sani na da Abba ne. Labarin zuciya a tambayi fuska, menene ma'anar wannan karin magana? Labarin zuciya a tambayi fuska, ta kuma kai wannan ban sani ba. Yaro man kaza, menene ƙarashin wannan karin magana? Abinda babba ya gani yaro ba zai iya gani, yaro ba zai gani ba. Ma'ana karin maganar bata cika ba, menene ƙarashenta idan aka ce yaro man kaza? Yaro man kaza shine abinda na sama ya hango, yaro ba zai iya hangowa ba, shine ƙarashin kalma. Hausawa sukan ce ko ba a gwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, menene ma'anar wannan karin magana? Linzami ya fi ƙarfin kaza mana, ai ko linzami ai ya fi ma kaza dukanta, shine ma'anar linzami ya fi ƙarfin kaza. Ƙananan hukumomi nawa ne a jihar Yobe? 17. To